Jama'a Assalamu alaikum. Sunana Maryam Booth. Gani a Mabudi show tare da Usman Kabara. Abinda producer da yawa ko mutane suke fara zargi shine da kun karba a fim ku kuke fara watsi da harkar fim din sai a yi ta kiran Maryam bata zo ba, sai a yi ta kiran waccan bata zo ba, a kira wani bai zo ba. Arewacin Najeriya, Kannywood. Idan muka tsaya muka duba, muna da largest market. Babbar kasuwa ce. Babbar kasuwa in terms of West Africa gabaki ɗaya ba wai iya Najeriya ba. Kamaru, Chad, Congo ba inda ba sa jin Hausa, ba inda ba a kallon mu. To me yasa muke relying on dole sai wacce take su da suna za mu amfani? Da kika je kudu kika yi fim ba abinda suke kalla za su ce okay kin yi suna bari su kira ki su mora bane? A'a. Ba shi bane. Amma akwai 'yan mata da yawa da suka shigo harkar daga baya sai ake zargin sun yi amfani da harkar ne wajen yin suna amma ƙarshe sai su zama 'yan bariki da wannan harkar. Kwarai su suka fi yawa a yanzu. To hakan ya kashe harkar?